to alhamdulillah ubangiji Allah shi kawo kasuwa ba irin jiya ba jiya mutane sai dai ka ce tsakan wata mutun ya hito bara 7601 yayi what ha a rance Allah kasuwa ga in ta to ta yi daurin minti bata iya ba gashi na bada rabin kudin gidan can bai ida cika rabi ba abu na so kuma ya gagara Allah shi kawo mana na Allah bayan Allah ku ban sadaka bai iya bara ba ban san komai ba in bayan in cika ciki na kwikwikwi Allah shi kawo ciniki sadaka fi sabilillah eh yawa wanda ya ban sadaka ubanka what in ya mutu Allah ya ji kai ne sadaka Salamu alaikum karo eh salam Allah da ya fani to makaho makaho sai dai wallahi ban gane murya ba gurmu ne naka ah gurmu Allah sarki na haka wuri aikin ƙarhi an kai na dai to inne me nake na na kan to ai shi na nice ba kankare za ka ta dauka ba kankare eh na dai to nan bara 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 gaske kwana biyu ne gana ba ciniki wai ashe kishiya ne samu ga harakar bara don an ga ina ciniki na sai dan gida biyu mota uku ko shina dan bakin ciki ko ta so da hasara ta shi bara shi bara shin to baka tahiya ka shiga makarantar boko boko eh ai na garin da ka rubda ina baka ta kama mu shiga makarantar boko tare dun muna ni dun muna musakai a wallahi kai dai an musaki ni kan makaho dai nike wallahi dun muna musakai ai ko cikin ayar alquran kai an ce wal musakina ha wal musakina to ai wannan ayar kuta mu ma ai an hade mu an ka ce mu ne wal mushrikina au wai kuma ta kuta dan hadama a kada cikin su suna gaba su mutunta maganar Allah ba ko lahara suna kasa kota a to ba ayar mu ta ba mu ta muna can gaba amma dai gurmu ka bi sana'ai saboda wallahi hasada shikashikan hasada sun tabbata gare ka Allah shi sa sai ka yi nisa da gidanku hadari shi taso a yi ruwa ka yi jimuwar da baka sake bara masaho